dare arziki. Hadiza gaban. Wai da gaske ne Sarki Ali ya sace miki caza? Ya kamata ki faɗa mana idan da gaske ne. Lafiya nake ta jin hayaniya ina daki? Ana zargin ka ne da satan caza. Kai. Hadiza gaban ki faɗa mana gaskiya. Barawo ne. Barawo. Daman kai barawo ne. Balarfin baki. Allah yana ji kuma yana gani. Zaki bani da wannan magana ko ba zaki bari ba? Momo, zargi ya tabbata. A dokance menene hukuncin wanda ya yi satan caza? Sarki Ali za a sare maka kai shine hukuncinka. Ko a zamanin mulkin mallaka ai ba haka ba. Tishu umake ma ana zargin ki da satan takalmi. Ni ba barauniya bace. To amma kuma ai an kama ki dumu-dumu. Wallahi ban taba daukan kayan wani ba. Kuma hukuncin ku daya da Sarki Ali.